abin izuwa tashar Hausa Room 24 TV. Da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. To a yi ƙoƙarin zaman lafiya. Waɗanda suke izgili suna zuwa suna kashe waɗansu suna sata abubuwa sun san su suna zane da su su nuna su ga jami'an tsaro a san yadda za a yi da su don a zanna lafiya. Gwamnatin Najeriya mai mulki yanzu tun shekara ta 2015 take ikirarin taimakawa ayyukan noma na ƙarfafa manoma domin wadata ƙasa da abinci. Har ta kai ga nuna dalar shinkafa a jihar Kebbi da babban birnin tarayya Abuja duk da yake har yanzu da tsada talaka ke sayan abincin. Wannan yanayin da aka samar da abinci yanzu ya fara gagarar waɗanda ke noma abincin musamman waɗanda ke zaune a yankunan karkara a arewacin ƙasar saboda 'yan bindiga suna hana shiga gonaki a yi noma. Jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar na ɗaya daga cikin jihohin da manoma suke fama da wannan matsalar kamar yadda tsohon shugaban karamar hukumar mulkin Sabon Birni Abdullahi Muhammad Tsamaye yake kokawa. To yanzu ƙasar Gobir gaba ɗaya sai wuri na an ka noma musamman in kayo nan yamma Tsamaye unguwar lalajin gima kwana. Mutum yanzu da bakin garin Tsamaye da ka zo da an ɗauke ka bakin kasuwar Tsamaye. Sannan akwai wani gari da aka ce masa gumbayan Tsamaye. Bai wuce kwana biyu ko uku ba an zo har cikin garin na an kashe mutane. An ɗauki mutane. Akwai wani gari na nan gangaren Tsamaye zango aka ce mai. An shiga cikin garin nan duk an kore bisashen su. Sannan in kanta ƙasar unguwar lalaka da wajen su ta girke kiratawa magarau. Sun baro garuruwan suna garin unguwar lalle. Yaya za a yi noma? Baka noma ba, ba ka zo aka so aka samu. To wannan shi an babban bala'in da muka fuskanta. Yankin Gwaranyo duk a gabacin Sokoto matsalar ɗaya ce. A cewar sarkin noman Gwaranyo duk da yake ya ce gwamnati na bakin kokarinta. Amma dai wallahi kamar dai hari bayan yaƙi. Wallahi abubuwan da aka samu yanzu dai a takaice ma manomanmu waɗanda ainihin ka noman tudu hakan ga. Wallahi da za su sai wurin noma su dawo hankali kwanci ko kuma a koro su ko kuma a koro su a tai da su. Sai yanzu kaga shekarun jiya an ka tai da mutane an ka zo an kai musu haji an ka tai da mutane an ka tai da kusan mutum 5 kuma noma na sun ka zo yi. Shekarun jiya ma banda jiya nan yari ma sun ka shiga na asibiti ma sun ka shiga mallamin asibitin din wallahi da kai sha dan an kara mai bindiga an ka caje shi an ka cire duk kuɗin da a gare shi sannan sun ka zo sun ka fasa shaguna sun ka ɗibi kaya na abinci da sauransu. A yankin Isa ma haka abin yake a cewar wani mutumin yankin. Sun hana noma, mutane daji su bi suna kama suna halbin suna kolu. Yanzu haka wuri yana ba su da shika suna da yawa. Kuma abubuwa mu muna ta ganin Muhammad Nasiru kashin mu aka tayi an hana mu wallahi an hana mu shika kamo da matan mu. A makon da ya gabata ma rundunar 'yan sandan Najeriya ta bakin kakakinta ta tabbatarwa jaridar Bangar da cewa 'yan bindiga sun afka gona sun hallaka manoma 4 tare da ɗauki yarinya 'yar shekara 18 a wani ƙauye da ke kusa da Gandi a ƙaramar mulkin Raba a jihar Sokoto. Sai dai na yi ƙoƙarin kiran kakakin rundunar domin jin ƙarin bayani, amma bai ɗaga kiran da nake masa ba. Na kuma zarci ofishinsa na tarar baya nan. Ita ma hukumar tsaron 'yan ƙasa ta Civil Defense tana da sashe mai kula da bayar da kariya ga masu aikin daji. Na yi ƙoƙarin jin abin da sashen ke yi na kare manoma. Amma na tarar kwamandan hukumar ya je wani aiki na musamman. Manoma da ma 'yan ƙasa na ganin cewa muddin gwamnati bata ɗauki matakan gaugawa na manoma su iya shiga gona su yi noma ba, to akwai yiwuwar fuskantar matsalar ƙarancin abinci a nan gaba. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.